AKA ambassador of the MCs, AKA ba lokacin bata lokaci a daidai wannan lokaci. A yau za ku kasance da ni MC dan inda wanda za mu ci gaba da taya ku nishadi. Kafin isowar akwai bakinmu jigajigai wanda suna gab da shigowa. Kafin shigo AKA ambassador of the MCs, AKA ba lokacin bata lokaci a daidai wannan lokaci. A yau za ku kasance da ni MC dan inda wanda za mu ci gaba da taya ku nishadi. Kafin isowar akwai bakinmu jigajigai wanda suna gab da shigowa. Kafin shigowar su za mu dan farmu baku shiru, za mu dan amfani da wannan dama. So ku fito da Allah sai ku ɗanyi wani atasaye kaɗan wanda kuna da minti biyu zuwa. AKA ambassador of the MCs, AKA ba lokacin bata lokaci a daidai wannan lokaci. A yau za ku kasance da ni MC dan inda wanda za mu ci gaba da taya ku nishadi. Kafin isowar akwai bakinmu jigajigai wanda suna gab da shigowa. Kafin shigowar su za mu dan farmu baku shiru, za mu dan amfani da wannan dama mu dan entertainment, wanda wannan entertainment din zai kai mu minti 2 zuwa 5, wanda zuwa lokacin insha Allah bakin mu sun halarta sai mu bude ƙwaryan program din. Ladies and gentlemen, once again, as we can see today, muna tare da mai girma mai yawan darajoji, babban super international, the king Angon Maneo Alhaji Muhammad. يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذي الجلال والإكرام. كان بولا بعد صارت لنا كلام أن بابا البتجينا ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها فأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. rayuwata ke ce rayuwata kai ne daidai ni ba cuta ba cutuwa. Rayuwata kai ne rayuwata ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwa. Alright, ladies and gentlemen, once again, I am your super international MC Iman coming from India, live on Ongor Hausawa, popularly known as MC Bashkan, aka MC in India, aka ambassador of the MCs, aka ba lokacin bata lokaci a daidai wannan lokaci. A yau za ku kasance da darajoji, babban super international, the king Angon Maneo Alhaji Muhammad Bello, sarki dan Allah mu ƙara taɓa ma sarkin samarin sarkin musulmi dan Allah. Da Allah mu yi amfani da wannan dama mu taɓa ma
the queen, Na samu yarinya kyakkyawa, kun ganta san kowa, ta sa ni jin daɗi. In ta fito kowa na ribibigun, kallon ta yi tarwa, jikinsu suna. aiki ya fara ke. If I could, I would love you with my next life. I don't really care about tomorrow. As long as you do right now, I will get back. You got me here when I know. I did my soul. Oh, this is where I end up right now. I feel like my body and za su ɗaya a ranjin bari su yi a ranjin. Wannan nishaɗantarwa ta ta musamman daga Bright Friends yayin da ake fitowa biyu wato a taka rawar jama'a. Show me a jiggle and sing. Everything the one that is real. $1,000 on your wrist. That shit drive me crazy. Since I'm on, still my Yeah? Yeah? Anda? Sun gane ne fa, sun ga dan uwan su wayo, sun ga fa indiya sun da Allah shi muku albarka, Allah shi saka wani shekara duk a auren shekar kuwa. Yawwa. So ku fito da Allah sai ku ɗanyi wani atisaye kaɗan wanda kuna da minti 2 zuwa 3 daga nan za mu fara gayyato.
kowa al'umma zai aiki ne na aka ce kuma kowa sai a ja baya please ma'aikatan gidan talabijin da ke an wuce sai kan ga wajen zaman sana da kake da wannan kujera ya let's go okay Please, everyone should back to your seat, please. Everyone go back to your seat. Officers ku sa baki ga magana ga mutane su zazzauna. Allah kowa ya koma zai yi aiki ne na a cikin kuma kowa sai a zaba. Bismillah. Ke, da Allah ku jaye wata. Talk
in babu mata mutum ba da mutum da bai da mata da wancan suna su mata ni addu'a ta Allah ya yi ta da mata da sabe da zuwa ga mutum ta zarce mata take da mata Give me that bed. Give me that bed.